lafiya duka tafa musu ana daga musu hannu. Alamu sun nuna mun ji daɗin zuwan ku. Wallahi mun ji daɗin zuwan ku godiya da sa albarka. Allah ya taimaki baba. To abu fa ya kankama biya fara ya kamata a waɗo kusa ta ayi ba kai. Da babban murya ne ku babban baho barka da zuwa. Akwai ɗan matsaro a wani kusa ta kai. Baba Ari. Godiya da sa albarka Allah ya ta jaruman jarumai ga jaruma nan ma ta zo. Godiya da sa albarka. Kai. An faɗa muka da kake can zuwa. Ga babban darakto. Mane maka barka da zuwa. Ga Baba Ari. Ga Bashir Ciroki. Ga Faram. Ga ɗan matsaro. To dukkaninku ga jarumai ragowar abokan aiki. To dukkaninku mane muku barka da zuwa wannan shigowa gari na Gadama mai albarka. Jama'a assalamu alaikum. Dukkan mutane na wannan garin mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Da fatan wannan taro za ku ba mu haɗin kai, mu yi shi lafiya mu kuma tashi lafiya. Mun zo mu taya ku ne bikin munnar babbar sallah. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Wannan taro daga bana ne sai kuma baɗi ga mai yawancin kwana. Ubangiji Allah ya sa muna rayu. A cikin manyan baƙin da muka gayyata wanda suka zo don su taya ku nishaɗantarwa tare da faɗakarwa, mun tanadan muku irin su jarumi shugaban dukkan wani mai ban dariya a cikin shirin fina-finan Hausa da mukarrabansa shine Baba Ari. Akwai Kwaram, kowa ya san wannan fuskokin tare da Bashir Bala Ciroki ya san su wajen fagen bada dariya domin anan aka san su. Kuma tabbas sun ba wannan masana'anta ta mu ta fim gudunmawar da ba za ta iya mancewa da su ba. To yau gasa a gabanku a garinku. Idan banda haɗin kai babu abin da zai kawo su nan garin. Saboda haka idan kuka ba mu haɗin kai wata shekaran ma da kansu za su nemi su zo wannan garin. Amma idan ba ku ba su haɗin kai ba, ko nawa kuka ba su sun fi ƙarfin abin da za ku ba su kuke za ku kawo su nan garin. Abin da yana yi sai da Allah ya kawo ka Gadama. Yau ga ka an gayyace ka wurare da dama, an gayyace ka Lagos, an gayyace ka Abuja, an gayyace ka da magaran duk ka ce a'a sai ta fara da gida. Yau ga ka Gadama. Yan gasau ne suke so su janye ni. Wallahi ni ma sun aiko man je wasa na ce sai na gama da na Gadama. To wannan gari Gadama mu dai kan ba mu taba zuwa ba sai yau. Amma muna samun labari maza da mata, yara da manya suna so su ga Baba Ari, suna so su ga Mansur Kurum, suna so su ga Bashir Bala Ciroki, tabidan gidan sarauta. An bambadariya baban gwamma to ga baba Arin shugaban yan kwamade na bandariya daban mu hudu ne daga ni sai shi sai Ibro sai Mansur Kurum to ga mu uku muna nan da ranmu to saboda haka yau ku zauna muna da lafiya ba da masu ya gari au tankwane ya gari madalla an taho mana da yawon sallah ne yawa yara Ya na ji ba an sani, ko ba ku murna ne? Musamman tabi yara. Yau ta maganin babura babari. To wallahi yau za ku ganta. Yau za ku ganta a kyauta bi sabilillahi. Domin daman ya dade yana gaya min yana son mutanen Gadama. Domin mutanen Gadama mutanen arziki ne. A Gadama akwai alheri, a Gadama akwai kyauta, a Gadama akwai sadaka. To yau za mu gani muna so ku yi wa Baba Ari kowace ta bude da karyawar halatta idan Baba Ari ya fito rawa ku zanta ma masa kuɗi ku zanta ma masa ne. Allah ya ja zamanin mai garin Kalemawa dan na gada ba ta kahaye ba. Jama'a. Ranka dade. Na yi shela na ansa wanda din ya layya wanda da Allah ya hore masa kace yanka kuma an yanka ka hana can bashi wasu sun ci ranka dade. Yanzu jadawalin mu na farko za mu fara da drama don mu nishadantar da ku a bangaren
fadan mai gari wacce take da taken waye ci naman sallah. Masha Allah. Ina fata kun yi sallah lafiya. To, yanzu a wannan fada tawa mai albarka an yi hawa kuma yanzu mun zo muna cikin nishaɗi tare da farin cikin babbar sallah da aka yi. Bayan mun kwashi lada a azumin arfa da muka yi na ranar jajibere. Jama'a Ubangiji Allah ya ƙara mana so da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ban mu da annabi. Hakika na shigo unguwar Gadama, unguwa mai albarka wacce tun da na shige 'yan kusa nake jin ƙanshin alwala, tabbatar na shigo unguwar Gadama mai albarka. Allah ya muku albarka 'yan Gadama, yaranku da manyanku. Ubangiji Allah ya ƙara tsare mu, ya tsare rayuwa da lafiyarmu da dukiyoyinmu don hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, da jihar mu lafiya, da unguwannin mu lafiya, da gidajen mu lafiya don hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da na yi alƙawari ni da rawa sai rawar ɗan. Amma tun daga na a Gadama gagayyar yara ga manya sun cincirin ya zama farilla tusa ga mai bacci, mai rawa na rausaya in nuna farin ciki na wannan rana ta babbar sallah. Babbar sallah ta layya wacce ake yanka raguna, shanu da kuma awaki abin da ya sawwaka. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba da lada. Wannan Kai gaskiya. daɗe a matsayina na san kiranka. Na zagaya, na ga laifi, kuma na ga masu ganganci, na ga masu riya. Amma ran kai daɗe, ga ɗaya ma muna ga kuma marowata. Yanzu ran kai daɗe ga Jauro. Ran kai daɗe, wallahi ko kare bai bawa kashi ya tauna ba. Me yasa kai haka? Tashin ragon ma tumbin da aka yanka haka rami aka binne shi, masu taki sun ce ba su ya ce a'a. Gashi nan. To wata daban an ce daban ma guje ya ce wata ba ma. Ai to la ai ranki dadai. Na'am. Ai kin sani abin da ya sa ko? To Kin san dai mu ne muka ci akuya, muka kiwa sani, muka kuma kiwa rago. ko ne. Ko ba haka ba? To To shi kenan wa kashe wanda ta yi mu musiba. kai kai kiwa ka yi. To shi kenan da muka yanka, ai a hikin gida muka yanka. Ko To. da ba a hikin ya zuba ba? To An da ibani ma an hikin ya zuba ko? To. Ba a hikin garin ga dan gagara ake ko dan waje. Gadama. Da kowa ta san kyau. To Kuma keke nan saboda kwaɗayi sai a yi sai mun ɓanta a radi ko ƙaho. to yanzu dakata. Daga kamun wannan bayanan wa ya baka dabbar? Wa ya baka dabbar? Kuma da ya ba mu farko. Shi babban na kuwa ya bashi. Wa ya raye dabbar? Wa ya halicci dabbar? To wannan Allah ne. Ah. To kuma ba Allah ne ce ai layyar ba. Amma an shi a yanka ko. To da ya ce ai layya, ai bai ce ai ruwa a hannun nama ba. Hatta fata ba a ka sayar ba, sadaka za ka ba da ita. Amma kai yanzu kai layyar ka kasa ɗaukar nama ka ba makotanka. Me ya amfanin layyar da kai? Ka yi ruwa. Ranka daɗe. Na'am. Ai kan ragon ma da ya yanka. Kan ragon da fatar. Ya ce a babbake wai bayan sallah zai yi farfe matarsa za ta yi ragada da farfesu na siyarwa. Da ganda ko? Ai ba raba ba aka he ba. Abinda aka he za mu yi ko. Jauro, bari an baka magana guda ɗaya ta gaskiya. To. Da zuwa haji, da zuwa umara da Allah ne umarta a yi. Ai sosai mu Amma bai ce dole sai ka yi ba. Idan kana da hali ka yi. Kuma suna da sharaɗuɗɗuka da yawa. Dan kar ka tafi maka umara ka bar baya da ƙura, in ka je can ka yi aikin banza. Ko ka ci bashi, ko da bashi a kanka, ko ka bar makotanka da yunwa idan ka tafi umara ko aikin hajji ka yi bai buge bagiro. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓar aiki sai mai tsarkata. Rowa kuma da kake ganin ta masifa ce, ka kiyaye rowa. Da rowa da zalunci, ka kiyaye rowa ka kiyaye zalunci. Nama da kai, ka je ka san wa makotanka, ka san wa makotanka. A mu Shi ba ne rowa. shari'a. Ranki daɗe ba rowa muka yi ba. To me kai? Ko dai mun dafa dai mun hida iyalin mu kurum. Makocinka ba shi da hakkinka kenan.
yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga faɗan makoci ya dinga nanata makoci kamar zai ce makoci zai gaji makoci saboda muhimmancin makotaka to ka kiyaye kanka ka koma makaranta. Ai ranka ya daɗe mai gari wannan bawan Allah Jauro da ka ganshi ko daga kwankwasa mai gida ne mai sallama ya sa mata ta koyi naman nan rowa ce da shi ne da kawo ƙarasa gurin ka mai gari wakilin jama'a Allah ƙara ma lafiya a hukunta. Ai ke kuma kwaɗayi kamar kuda ko? Me na kwaɗayi? Ai kwaɗayi he mana. Ai tafi a gidanta mana. To ne dai wannan al'amari na gaya muku iya gaskiya. Akwai mai magana. Aradu ke kuma za ki fito ko? Aradu za ta hure. Za ta hure Aradu. Sai dai ka canja rayuwarka. Ka canja Ranka rayuwarka. daɗe, Na'am. ka ji wai in na fito zai tare na a hanya saboda na faɗi gaskiya. Ina malam kwaram ne. Ai ba zai zo ba. Shi kenan kuwa. Wa alaikum assalam. Amma alaikum salam. Kwaramniya mutanen birni. A'a ba wata kwaramniya. Ya yi laifi. To. Bashi ya ci, ya yi layya. A'a. Eh, To. Ranka daɗe barka da yamma. Barka dai. Ina gajiya. Ai ina ta cikiya ban ganka ba. Ina jin ka ana bayan gida na ji bayanan da kake. To. To ranka daɗe mun ga babbar sallah lafiya an yi ta lafiya mun gama ta lafiya. Masha Allah. Amma na shiga tsaka mai wuya. To. Sallan nan da watan sallah ya kama shaura kwana 10. Eh. Na buga ku da arewa gama yamma ban samu kuɗi ba. Na'am. Amma na yi rigingimi. To. Na je gurin miko mai dabino na karɓo bashi. Eh. Alhaji Tanko mai da baibayi To. na karɓo bashi. Barau mai wake na karɓo bashi. Eh. Ɗanta ni mijin Mariya To. shi ma na karɓo bashi gurinsa. Ta. Tabawa mai koko na karɓo bashi gurinta. Ta. Eh. Tela mai kananzir na karɓo bashi gurinta. Na gangana kuɗi 180 na sai rago na yanka ne layya. Eh. To an ce sallah cinikin ɗaya da rana. Mm. To saboda haka sallah ta wuce. Ba ni da gaba ba ni da baya. To. Ya za in fita kaina ku taya na addu'a na shiga tsaka mai wuya. To. Domin wallahi mata ta ce tace ko ta yanka mata rago ta yi layya ko kuma auren mu da ita ya watse. To. Ni kuma da rabu da matata Eh. ran ciwo bashi da rigima ciki a rigimar waje. To. Dan ina santa. Malam kwaram. Shekarar mu 41 da ita da aure. Eh. Matan da ba taɓa yaji ba. Ba taɓa yaji da ko leƙen iya zaure ba taɓa yi ba. Sannan ta ce layya ba zan ba wallahi na ci bashi. To ai yanzu gashi nan baka tabbata taba yin yaji baka yanzu ka ta sa ka yi tiya gas ai. Haka ne mana. To ta sa ka ci bashin mutane ca akai in baka da shi ka haƙura. Ita layyan nan in Allah bai hore ma ba sai ka haƙura ba. Haka ne. In da rai da lafiya in Allah ya hore ma sai ka yi. Wannan Shi gaskiya. addinin musulunci addini ne mai sauki. Wannan gaskiya ne. Addini ne na salama. Wannan gaskiya ne. Bai kamata ka je matarka ta sa ka je ka ciyo bashi na a gurare daban-daban ka zo kai layya ba. Me amfanin haka? To yanzu ranka daɗe ina mafita. Yaya za a yi ni dai yanzu ba aikin ƙarfi zan iya ba ƙarfi na ya ƙare. To, Ni kuma yanzu ban iya sana'a ba ban ta ce a bani jari ba ma je bani jarin ga wani bakin a kai. to sai ka koma inda aka maganta ka a jama gora. Koma gurin mai ɗakin ka. Ka tambaye ta ya za ka yi ka biya waɗannan mutanen ba su suka su dan in ka mutu da bashi kai dai yanzu ba yadda yake hana kwanciyar kabari ka sai ya rami kamar rijiya a zira ka. gaskiya ne. To ranka daɗe. Na'am. Waɗannan ga su nan da To. Musa da Dauda To. na kawo ƙararsu. To me ya faru? Yaran gidansu Eh, wai kurin dan na yanka bunsuru. eh. Shi ne suke wannan shi. Dan na yanka bunsuru Allah ya haye mu. Kuɗin lago. Wayyo Allah. Kuɗin suke Kai ma da Ai Aradu gara haka ba. Mu da muka yi To ni gaskiya kun bani mamaki. Daya Jauro. Ai ɗewa samun dama guduwa samun dama. Shi yanzu ba Allah ne horo mai yanka ɗan akuyan ba. Akwai kaga ai ya wanda ya ci bashi ya yanka. Ne kenan. Na biyu kuma ya fi wanda bai ba. Shi kuma wanda bai ba Allah ne bai hore masa yayi ba. Don Allah mu zama masu haƙuri. Don Allah a kiyaye. Da samu da rashi din na Allah ne. da namu muka yi bashi ba Aradu kuwa. To, saboda haka yau rana ce ta sallah rana ce kuma da muke farin cikin sallah ga a fada muna taro ga jama'a sun hallara za mu yi abubuwa wanda za mu faranta wa masoyan mu rai. Wajen bala ka san na gaya maka na gaji kaka na aura mu gani. Bayan ya mutu ba kabarinsa ya kama gada. In dai ba wata ce karfe na kayi ta ce gari bindiga sarewar yara. Ba za a wani yara ka. Billahi ladi da ya yi
ƙarshe wai Fulani suna tsokanar sarkin dawa kurum. La ilaha illallah. Lafiya amanar Baba Ari. A huce. Yau ranar farin ciki ce ba faɗa a huce, a huce. Idan sallah ta zo ana abubuwa na nishadi na jin daɗi a faranta yara da manya. Kuma a doka mai gari shi ke fara buɗe taro da addu'a kuma yake fara buɗe taro da rawa da abin da za a nishaɗantar sannan mabiya su biyo baya. Mai gari Baba Ari kai ne Allah ya ba wannan naɗin sarauta. Kai ma gada kai gurin mahaifinka ya gada gurin kakanka. Sarauta da tuhe da gidan kuci. Saboda haka lokaci yayi wanda zaka fito ka nuna wa kai ne mai gari kai ka fara buɗe raye-raye a garin nan ba na saba shari'a ba na nishaɗantarwa a san sallah ce ranar farin ciki ce. Ranar biki ake buɗa ranar mutuwa sai dai kuka. Ranar sallah ko nishaɗi ne da farin ciki an ci naman layya an sha farfesu. Saboda haka To shi kenan an gama. Allah baba da Allah ku tafa masa ku ba shi addu'a tafa baba tafa masa da hawla fi shi'atillahi da hawla fi shi'atillahi wallahi ce ga baba ga dan bazaro a kwanya ne a kwanya da ya ce ga baba ga dan bazaro ina masa nasu ne wai ina masa baba aka samari da yamma da yara da ce wai ina masa baba
Kai, DJ, tsaya za ka yi. Kai!
Ba za ka gani irin likin da za a baba wannan wakar. Saboda yadda wannan waka take sa shi nishaɗi. Saboda yadda wannan waka take sa baba nishaɗi, yanzu ga yadda ake baba nishaɗi. Na wani nishaɗi ne. Na gode. Wai na da ba baba ne. Na gode. Na wani nishaɗi ne. Wani ya sa barka. Wai na da ba baba ne. Wai na masa ya baba ne. Wai a siya masa ne ba sai baba. Wakilin da gida bureka. Wakilin da gida bureka. Ya kamata ku zo ku nuna masa so da kauna a wannan fili na albarka. Wajen da sa albarka wakilin da gida bureka. Wannan haka yake.
Ai, gode.